Bismillahirrahmanirrahim. Fulani, kashi na 17. Da kyar Falmata ta iya ɗago idanta ɗaya da jini ya kwanta a ciki, ta kalli Tumba. Dan ɗayan ya liƙe, sakamakon bulala da ta same ta a fuska. A'a wallahi, jikina ne yake min ciwo, ba zan iya tashi ba. Ta faɗa kamar mai karyayyen harshe. Ke dai wannan yarinya an yi makira. Wallahi ko ki tashi ko na ci ubanki da kaina. Ba dukan take tsoro ba, dan ta san dukan da Tumba za ta mata ba zai kai wanda baba ya mata ba. Hakan yasa ta koma ta kwanta a gurin tana mai da numfashi da kyar kamar mai naƙuda. Tumba ta yi kwafa ta fice daga ɗakin, dan ta san ba za ta iya tashin da gaske ba. Ganin ta mata wani amma hakan bai sa ta tashi ba. Ita kanta ta san ba karamin duka baba ya mata ba. Sai kusan tara sannan Falmata ta samu kuzarin miƙewa. Ta fito daga ɗakin tana jin jikinta na mata mugun tsami. Da kyar ta cika buta da ruwa ta ɗauka ta nufi ban ɗaki. Ta cire tufafin jikinta, ta ɗauko soso ko sabulu babu, ta fara goga a jikinta. Sai jin wata azaba ta kamar tana liƙa a jikin nata wuta. Da haka ta yi saurin aje soson ta sake mai da tufafinta. Ta wanke fuskar ta fito waje, sannan ta yi alaula ta shiga ɗakinsa ta yi sallah. Ta yi addu'a, ta fito sanye da hijabi ta nufi tukunyar ruwa. Ta buɗe ta cika kofi ta sha. Sai ta ji cikinta ya tsuke, ya fara murɗawa. Da kyar ta ƙarasa bakin ƙofar ɗakin Tumba ta leƙa. Umma zan je aiki. Da kar ki je, 'yar iskar yarinya kawai. Allah idan biki hankali ba sai na sa babanki ya tsine miki albarka. Bata ce komai ba, ta yi ƙasa da kanta kawai ta jiyo ta fara tafiya. Ki tafi gidan Asabe ki kai min wannan saƙon. Sai ta jiyo ta dawo har cikin ɗakin Tumban, ta karɓi saƙon da Tumban take miƙa mata. Ko ba a faɗa ba ta san kuɗin adashin da take zubawa ne duk wata 5,000, wanda a cikin kuɗin zancenta da ake bata ne, da kuma kuɗin da baba yake bata, take samu tana haɗa tana bayarwa, don ba wata sana'a take ba. Falmata na tafi tana juya kuɗin a hannunta, zuciyarta na raya mata abubuwa da dama. Take ta ji wani kuzari ya zo mata. Duk inda ta gifta sai mutane sun tambaye ta me ya same ta a fuska, amma sai ta yi shiru kawai ta wuce. Ba ta hanyar da za ta sada ta da gidan Asabe mai adashi ta nufa ba, sai ta ɗauki hanyar titi, wacce hanya ɗaya ce da wadda za ta kai ta gurin aikinta. Sai da ta yi nisa sannan ta tari mai nafef ta hau. Ina za a kai ki? Tashar da ake zuwa wani garin. Wani gari za ki je? Ta yi shiru kamar mai tunani. Ba ta san garin da za ta ce ba. Hasali ma ita bayan ƙauyen babansu, sai na mamanta, sai kuma na Tumba, bayan nan ba ta san wani gari ba. Maiduguri ko Kano ko Kaduna ko ƙauye. Kaduna. Ta faɗa murya tana rawa sai waige take, tana jin kamar an biyo ta. 300 za ki bada. To mu je. Mutumin ya kunna nafef ɗinsa ya hau titi ya fara tafiya, yana ƙara sautin kiɗan da ke tashi. A tsorace take har suka isa babbar tasha. Ta miƙa masa kuɗinsa, sannan ta fito daga nafef ɗin ta shiga cikin tashar. Tana tafa tana waige-waige har ta iso gurin manyan motoci. Masu neman fasinja suka yo kanta, suna tambaya ta ina za ta je. Kaduna. Ta faɗa ba don ta san hanyar da za ta kai ta Kadunan ba. Zo ga mota nan, dama mutum biyu ake jira. Da bi mutumin da ke nuna mata motar. Sai da ta shiga ta zauna sannan suka faɗa mata kuɗin motar. Ta cire ta basu. Tana ƙoƙarin gyara zamanta ta hango ta mai abinci a gefen motar. Sai ta fito cikin tsoro, zuciyarta sai bugawa take. Ta nufi mai shinkafa tana faɗin a bani shinkafa da miya. Na nawa? Ta miƙa mata 500 ɗin da ke hannunta, sannan ta ce na 100. A leda ko a plate? A leda. Falmata ta bata amsa tana kallon hanyar shigowa tashar, don ji take kamar Tumba za ta biyo ta ko ba. Matar ta zuba mata shinkafar da bata wuce loma 5 ba, sannan ta miƙa mata. Ganin haka yasa Falmata ta ce to samun ta duka. Ta faɗa ne don ta san ta 500 ɗin ba za ta ishe ta ba, tunda ta wuni da yunwa ta kwana da ita. Da sauri ta kai hannu ta karɓa, ta sake ciro 200 ta miƙa mata. Ba ni ruwa mai sanyi. Matar ta karɓa ta cire kuɗinta, ta miƙa mata ruwan da canjinta. Falmata ta jiyo da sauri ta baro wajen. A lokacin da ta dawo cikin motar, sai ta kasa cin abincin saboda kunya. Duk kuwa da ta lura wasu mata da maza suna ta cin abincinsu, amma ita sai ta kasa ci, saboda bata saba ba. Sake fita ta koma can bayan masallacin da ke tashar, inda babu mutane da yawa. Ta zauna ta buɗe ledar shinkafar, ta fara ci hannu baka hannu ƙwarya, kamar wacce ta shekara bata ci abinci ba. Ko rabin shinkafar bata ji ba sai ta ji ta ƙoshi, saboda tsoro da kuma ɗaurewar da cikin ta yi. Sai kawai ta sha ruwa ta kulle sauran a leda ta ɓoye a hijabinta, ta dawo cikin motar ta zauna. Ba a jima ba aka samu wani fasinjan ya shigo. Ba su ɓata lokaci ba direban ya shiga, suka ɗauki hanyar gidan mai. Sai da ya tsaya ya sha, sannan suka kama hanyar Kaduna. Duk tafiyar da ake da hira da wasu ke yi a cikin motar, Falmata na cikin motar ta yi zugum tana tunani. Idan ta je Kaduna ina za ta sauka? Wa zai karɓe ta? Ina za ta kwana? A lokacin ne ta ji kamar ta ce wa direban ya juyar da motar su koma gida.
to amma kuma ta koma gidan ai wahala bata ƙare ba, kuma ta riga da ta taɓa kuɗin tun ba, idan ta koma me za ta ci mata. A cikin motar wasu na bacci, wasu na hira, wasu ko kallon titi suke ko taɓa waya, amma ban da Falmata da ke ta aikin zubar da hawaye a cikin hijabinta da ta ɓoye kanta a ciki. Bata gazgata ta bar garin Yola ba, har sai da ta soma jin wani yanayi daban yana raɓarta. Dutseyawan da direban yake yi sallah, Falmata bata ɗaga kai ta kalli kowa ba don ba ta son a gane kuka take. Kamin su shiga cikin garin Kaduna, direban ya fara kiran mutane yana sanar da su ga saƙonsu ya shigo, waɗanda za su zo su karɓa. A lokacin ne hawayen Falmata suka ƙara yawa, ta soma jin kamar zazzaɓi na sauko mata. Bata ƙara tausayin kanta ba, sai da direban ya isa cikin tasha. Mutanen da ke mota suka fara fita suna yi wa Allah hamdala da ya sauke su lafiya. Sai da kowa ya fice sannan ta fito daga cikin mota tana jin wani irin yanayi daban. Inda ta ga mutane na fita ta nufa, tana tafi tana share hawaye tana nishi kamar wata mai tsohon ciki. Sakamakon nauyin da zuciyarta ta yi mata. Haka ta fito cikin tashar dunkule da hannunta a hijabi. Kana kallon ta kaga mara galihu. Ga fuskarta da kwancin bulala. Idanta ɗaya ya kankance, hijabinta a koɗe kamar dai tufafin jikinta. Tafiya ta fara yi tana kallon ƙasa. Hawaye na zubo mata kamar dama idanunta don kuka aka yi su. Ga yamma ta yi, ga sallah ina za ta yi, abinci fa wa zai bata. Kamar daga sama ta ji an dafa ta ana faɗin ke. A firgice ta jiyo ta kalli matar wadda ke sanye da doguwar rigar atamfa, sai ɗan ƙaramin gyalen da ya bayyana gashin dokin da ke kanta. Ina magana biki ji ba. Lafiya kike kuka? A nan ɗin ma bata ji komai ba, sai dai ta san magana take mata, tunda har ta taɓa ta, gashi kuma bakinta na motsi, kamar yadda idan matan ke sanar da ita irin kallon da take mata. Ba na ji sosai sai an ɗaga murya ko an zo kusa da kunne na. Falmata ta amsa mata tana ƙoƙarin fashewa da kuka. Kallon tausayi matar ta yi mata, wacce ta fi kama da budurwa. Kamin ta matsa kusa da ita ta raɗa mata a kunne, me kike yi wa kuka? A nan Falmata ta yi shiru kamar ba za ta amsa ba, hawayen kuma ya ci gaba da sauko mata. Ban san kowa ba a nan, ban san inda zan je ba. To ke daga ina kike? Yola. Murmushi budurwar ta yi. Allah sarki garin masoyina. Ta faɗa da sigar da ita kaɗai za ta iya jin kanta, sannan ta sake kai bakinta a kunnen Falmata. Ta ce me kika zo yi nan? Ba komai, kawai gudowa ne daga gida. A lokacin ne ta fara mata kallon mamaki. Au? Oke. Sai kuma ta sake kai bakinta kunnen Falmatan ta ce me yasa? Falmata ta yi shiru tana murza leda da ke hannunta, wacce ta ɓoye a cikin hijabinta. Za ki iya bi na mu je gida? Zan sauke ki a can, sai na baki abinci da gurin bacci. Da sauri Falmata ta ɗaga kai. Dama abin da take nema kenan. Kayanta ya tsinke a gindin kaba. Don ko da irin kan kai ce ita za ta bi ta. Hannu budurwar ta ɗaga wata 'yar jan mota da ke nesa da su kaɗan. Alamar mai jan mota ya ƙaraso. Kamar dama can umarni yake jira, sai gashi ya ƙaraso cikin 'yan mintuna. Da kanta ta buɗe Falmata gidan baya, ita kuma ta buɗe gidan gaba ta shiga. Saurayin ya ja motar mai cike da sanyin AC da hannu ɗaya hannun kuma riƙe da wayarsa. Tun a tasha kike bin yarinyar nan? Ya faɗa ba tare da ya kalle ta ba. Sai ta ɗan kalle shi kaɗan tana ɗaukar lemon gwangwanin da ke gefenta ta sha. No, kawai na ganta ne tana cikin damuwa, kuma tana tafi tana kuka. Ka gane? Ka san idan na ga mutum a irin halin nan ina son in taimake shi, saboda ni na san wahalar da na sha. Ta faɗa tana sauki ajiyar zuciya, kamin ta cika bakinta iska ta busar. Sai ta ɗan jiyo ta kalli Falmata da kanta ke sunkuye, sannan ta kalli wayarta da ke ringin. Kina ɗaga kwal ɗin nan za mu samu matsala da ke. In ya kira ki jiki na rawa kike ɗauka. Saurayin ya faɗa yana kallon wayar cike da fusata. Ita kuma sai ta yi murmushi kawai ta ci gaba da kallon wayar tana jin kamar ta ɗauka ɗin. Hajiya babba. Talba wai kai baka sha'awar yadda mahaifinka yake mulkin garin nan ne? Baka lura da yadda mutane suke bashi girma ba? A duk lokacin da ya so ganin gwamna zai gan shi. Idan ya so ganin shugaban ƙasa ma haka zai iya kiran waya ya faɗa masa su gana. Baka lura da irin arzikin da mahaifinka ya tara ba ne? Baka lura da yadda yake juya duk wanda yake so ba? A sanadinsa kuka zama abin da kuka zama a yau. Da isassa da kuɗinsa kuke yadda kuke so. Duk wannan abin bai taɓa burge ka ba? Talba ya shiru yana nazarin kalamanta. Shin baka sha'awar sa mahaifiyarka cikin farin ciki ne? Baka taɓa jin cewar ya kamata ka gaji mahaifinka ba? Hajiya ba zan iya gadon mai martaba ba. Tun da Shatima da Baba Waziri da Baba Jarma da mutane da yawa suna raye. Hajiya ta murmushi tana ɗauke kai daga barin kallon ɗan nata. Ai Shatima da duk wani wanda kake gani ba komai bane. Matukar zaka sa abin a ranka kuma ka cusa kanka a komai na gidan nan. Kai baka kula da yadda Shatima yake ba? Ami ta nuna masa cewar mai martaba na mutuwa shi za a dora. Shi yasa yake ta shiga yana fita, ana komai da shi. Kai kuma sun mai da kai can gefe babu wanda ya san ka. Talba na daɗe da sanin cewar ciwon mai martaba har da sa hannun Ammi, saboda Shatima ya gaji sarauta. A fargice Talba ya miƙe yana yi wa Hajiya Bilki wani irin razanannen kallo. Ammi fa kika ce Hajiya? Hajiya ta kalle shi.
baka lura da yadda take mulkar gidan nan bane ita da ɗanta? Tun kamin yau ai ka san yadda ni da ku aka mai da mu koma baya. Mai martaba baya jin maganar kowa sai tata. Yanzu kuma da ya kwanta ciwo a gidan nan ba a jin maganar kowa sai nata da na ɗanta. Wai ma tsaya. Shatima ya taɓa kiranka a matsayinsa na 'ya'yan uba ɗaya? Ya ce ku je wani guri ko kuma kai wani abin a matsayinka na jinin mai martaba? Talba ya kuma yin shiru yana nazarin kalaman Hajiya. Tabbas biri ya yi kama da mutum. Zauna mana. Sai ya zauna kamar yadda ta bukata. Ko a karatu ma Shatima a Amerika ya nasa. Kai kuma ta bari kai naka a nan. Ga Karima nan. Babu yadda bata so ta bar ƙasar nan ta je karatu ba, amma Ammi ta hana mai martaba. Sai juri kawai aka kai da Salima. Talba ya ja wani dogon numfashi ya sauke. Ya daɗe da ƙiyayya Ammi a ransa, amma ba irin na yau ba. Domin bai taɓa lura da wannan ba sai yanzu da Hajiya ta faɗa masa abin da ya kasa fahimta shekaru da dama. A daidai lokacin ne kuma Hajiya ta kai dubanta gurin wayarta da kiran Jarma ke shigowa. Da dubi ɗan nata tana faɗin ɗauko min wayata. Talba ya tashi ya je ya ɗauko mata, ya miƙa mata. Sai da ta ɗan kalle shi sannan ta ja fikin ɗin kwal ɗin. Hajiya ke kaɗai ce? Gani nan zuwa yanzu. Sai ka shigo. Da amsa masa tana murmushi. Sannan ta ajiye waya ta ci gaba da cewa shi yasa nake son kai da Salim ku haɗa kai ku taya ni wannan yakin. Dan ba ni da burin da ya wuce naga ka hau sarautar nan Talba. Ni? Ya nuna kansa yana jin wani abu na ratsa shi na isa da kwaɗayin sarautar. Kai mana. Uwa kawai kuka haɗa da Salim. Da a ce mahaifinka ne ya haife shi, da shi ya kamata mu mara baya ya samu sarautar nan. Amma kai ya kamata ka hau sarautar nan Talba. Ka samu Salim ku tattauna akan maganan nan. Ka nuna masa illar abin da Ammi take mana. Amma kar ka nuna masa ni na faɗa maka domin ba zai fahimta ba. Ai ina jin Salim baya nan dan ya ce min zai je Kaduna. Da sauri Hajiya ta kalle shi ta ce yaushe? Gaskiya bai faɗa min ba. Ban san ko ya tafi ba ma tunda har bai gaya miki ba. Ai ba zai faɗa min ba tunda zai je gurin waccan 'yar iskar karuwa ne. Amma zai dawo ya same ni. Ba kalamanta kaɗai suka bayyana a ɓacin ranta ba har da fuskarta da numfashinta. Tashi ka je Jarma zai shigo yanzu. Ta faɗa ba tare da ta kalle shi ba. Shi kuma ya miƙe tsaye cike da tunani kala-kala a ransa ya fice. A gaban wani madaidaicin get ya faka motar. Budurwar ta buɗe ta fita, sannan ta buɗe Falmata tana mata alama da ta fito. Cikin rashin kuzari Falmata ta sako kafafuwanta, sannan ta fito daga mota tana jin sanyin AC motar na saukan mata da mura. Sai kokarin boye ledar hannunta take tana karewa unguwar kallo. Ba unguwar masu kuɗi ba ce, haka kuma ba za a kira ta da unguwar talaka ba. Irin unguwar nan ce mai kama da sabuwar unguwa, wadda mutane ba su gama dawowa ba. Domin akwai gine-gine da yawa da ba a ƙarasa ba, ga kuma ciyawa da ta yi yawa a ko'ina. Tsakanin wani gidan da wani kuma akwai tazara mai tsawo ta filayen waɗansu mutanen. Hannu budurwar ta sa a cikin jaka ta ciro mukulli, tana ƙoƙarin sawa sai gate ɗin ya buɗe. Ta ɗan buɗe idanunta da fara'a, sannan ta tura ta shiga. Shigo, ta faɗa tana duban Falmata. Bayan Falmata ta shiga, budurwar ta mai da ƙofar gate ɗin ta rufe. Arba da ta yi da wata haɗaɗɗiyar mota ya sa murmushin fuskar ta ya ƙara faɗaɗa. Da sauri ta nufa hanyar shiga, har tana haɗa da gudu. Hakan kuma ba ƙaramin tsoro ba Falmata ba. Ta zo wani gari da ba nata ba, a wata unguwa, kuma a sabon gida, tare da matar da bata sani ba. Ƙaraso mana, ko tsoro kike ji? Budurwar ta faɗa ganin Falmata ta tsaya daga can kusa da gate ɗin, tana ƙarewa madaidaicin gidan kallo. Sai da ta tura ƙofar falon, sannan Falmata ta ƙaraso kusa da ita. Shiga. Cikin tsoro da fargaba ta sa kafarta a cikin falon. Bayan ita ma ta shiga ta mai da ƙofar ta rufe. Zauna a nan. Ta ƙara umarta ta tana nuna mata kujera. Cikin rashin nutsuwa ta zauna a saman kujerar da ke kusa da ƙofa. Mansura daga ina kike? Budurwar ta jiyo da sauri tana kallon ƙofar kicin. Salim ne tsaye jikin ƙofar riƙe da goran ruwa yana kallonta. Cikin murna ta ƙarasa kusa da shi ta rungume shi. Oyoyo, ai ban yi zaton zaka dawo yau ba. Gaskiya kashin mace ne. Ya ɗan kawar da fuskarsa daga kis ɗin da take ƙoƙarin yi masa yana kallon Falmata. Ita ma sai ta juya ta kalle ta, sannan ta sake kallonsa tana ƙoƙarin kai hannunta ta taɓa sajen fuskarsa. Sai ya riƙe hannun nata ya ture ta gefe, ya dawo falon ya zauna. Na haɗu da ita ne a tasha. An kawo min saƙo daga Kano na je in karɓa, sai na haɗu da ita. Tun a cikin tasha take ta kuka har waje. Shi ne na tambaye ta, ta ce min bata san kowa a nan ba, wai gudowa ta yi. Tun da ta fara maganar yake kallon Falmata yana jin kamar ya taɓa ganin fuskarta, amma ba zai iya tuna ko ina ba ne. Ya kalli Mansura a nutse, irin kallon da ita kaɗai ta san me yake nufi. Sai ta nufo shi tana cire gilan kanta. Ka san ni idan na ga mutum a damuwa ina son na taimaka mishi, saboda ni ma na taɓa shiga irin wannan matsalar. Sai ya sake kallon Falmata da ta yi mutuwar tsaye tana kallon sa. Tunani take shi ɗin ne ko kuma har yanzu idan ta gizo yake mata, ko kuma masu kama da shi ne take ta gani. Ai ta baro Yola, to ya aka yi ta gan shi a nan? Me yasa ta gudu daga gidansu? Salim ya ƙara tambaya. Mansura ta zauna dab da shi har jikinta na gugan nashi. Ya za a yin sani?
yanzu fa na haɗu da ita, ni ban tambaye ta ba. Sannan kika bata masauki? Idan kuma ƙarya take miki fa, kika san abin da ya rabota da gidan? Ban sani ba, amma zan sauke ta a nan. Za ta zauna tare da ni don tana buƙatar taimako. Wannan gidana ne ba gidanki ba, ina fatan kin san da wannan. To me hakan yake nufi? Ba za ta zauna a nan ba. Ya faɗa kai tsaye yana kallon cikin idanta, fuskarsa babu annuri. Shikenan, idan baka so ta zauna tare da mu zan sallame ta, amma rayuwarta za ta iya faɗa haɗari. Ka sani ko? Ya miƙe tsaye yana shafa sajensa. Idan rayuwarta ta faɗa haɗari ina ruwanki? Kin san ta ne? Idan kina tsoron ta faɗa haɗari ki ɗauke ta ki mai da ita gidan iyayenta. Amma ka san abin da yasa ta baro gidan nasu? Duba mu sani ba. Ba ta son zama a kusa da kowa nata ne shi yasa ta gudu. Mansura, kin fi kowa sanin halin da mace take faɗa idan ta rabu da iyayenta. Mansura ta yi shiru kawai tana kallon sa. Ke ma lokacin da kika baro gidan iyayenki kika faɗa mugun hannu ba karuwanci kika fara ba? Kuma a haka kika lalata rayuwarki? Da har gashi yanzu Hajiya ta hana ni aurenki? Kowa kallon karuwa yake miki. Sannan kina so ki koma cikin familinki amma kin kasa saboda kin riga kin lalata alakarki da su. Kalle ta, ba za ta wuce shekaru 15 ba. So if you want to help her, take her back to her parents. Take hawaye suka fara sako Mansura. Ta kalli Falmata cikin tsawa ta ce tashi ki fita. Falmata ta kasa motsi balle ta miƙe ta fita kamar yadda ta umarce ta. Bata ji duk kalamansu ba, amma ta ji wannan tsawar da ta yi mata. Ta kuma ji turancin da Salim ya mata a ƙarshen maganarsa da ya ƙarasa a fusace. Yanzu kuma gashi Mansura tana hawaye. Hakan na nufin matsala ta samu da mijinta a dalilin ta kenan? Kamar yaya? Ki kawo ta unguwar da bata san kowa ba, kuma ki ce ta tashi ta tafi? Idan aka tambaye ta daga ina ta fito ta ce daga nan gidan? To ya kake so ne mata ne? Ta faɗa a tsawace tana hawaye. Sai dai kafin ta rufe bakinta Salim ya wanke mata fuska da mari. Ke har kin isa? Dan ina son ki bai baki dama da zaki duk yadda kika so da ni ba. Kamar yadda so na bai hana ki kula wasu mazan ba. Sai a yanzu Mansura ta gane fushinsa ba na shigowa da Falmata ne kawai ba, har da na fitar da tai da Yasir. Take ta durƙushe a gurin ta fashe da kuka. Falmata da ke rike da fuska sakamakon marin da aka yi wa Mansura, ta miƙe tsaye da sauri ta nufi ƙofa. Ke! Ya kira ta a tsawace. Sai ta jiyo jikinta na rawa, ta fashe masa da kuka tana girgiza kai. Kallanta kawai yake, sannan ya nuna mata kujera alamar ta zauna. Sai ta dawo kusa da kujerar ta zauna a ƙasa tana hawaye. Ganin tana ɓoye hannu a hijabinta, ga kuma hawaye yana sako mata, yasa ya nufo inda take, ta ƙara fashewa da kuka tana bashi haƙuri. Don Allah ka yi haƙuri, don Allah karka mun komai. Ya kai hannunsa ya ɗaga hijabinta, ita kuma ta yi saurin miƙiya da sauri tana sakin ledar hannunta, shinkafar da ke ciki ta faɗi ƙasa. Kallon shinkafar ya yi, kamin ya sake kallonta da fuskar da ke nuna alamar ba wani abin zai mata ba. Cikin tattausan lafazi ya ce daga ina kike? Bakinsa kawai take kallo, kamin ta kalli fuskarsa da kwarjininsa ya cika mata ido. Ba na ji sosai, sai an yi kusa da kunena ko an faɗa da ƙarfi sosai. Kallonta kawai yake, kuma bai san dalilin kallon nata ba. Sannan ya kai hannayensa ya dafa kafaɗa ta ya zauna da ita a saman kujera. Me yasa zaka taɓa ta? Ina ruwanka da ita? Ta faɗa tana miƙewa tsaye ta nufo inda yake. Dan murmushi yayi, irin murmushin nan na mamaki. Dama ya san za ta yi magana, saboda Mansura tana kishinsa. Ko sunansa wata macen ta faɗa a gabanta sai ta nuna kishinta. Amma ita ta kasa tsare masa kanta, duk kuwa da irin ƙudurin da yake da shi na aurenta. Kai jama'a, gaskiya Falmata kina ganin rayuwa. Amma anya wannan guduwa ita ce mafita? Shin Falmata za ta koma gida? Ko haɗuwarta da Salim masoyinta zai canza rayuwarta? Yaya za su ƙare da Mansura? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.